la abu mai bakin magana ba shi kare bane tare da mutane. A'a ya naga hannunku wasika Gurin shugaban kasa za mu mika. zan iya zama speaker. Yi abin da ka saba dauki sakon ka mika. Cikin wasikan namu na yau yar nasiha ne don mutane sun fara raina mutane. Shin wai shugaban kasan nan sa'an wasan ku ne? Shi ya zabi kansa ma ko zaben sa haka ne? Naga shugaban kasan nan zabun mu ne. Kada mu manta cewa kamar mu dan adam ne. Zai iya daidai ko akasin haka ne. In ya kuskure mai zai hana mu addu'a ne. Amma meye matsalan mutanen mu ne? Mun bige zinuwa zaki mun bashi shawara ne. Misali shugaba tausayawa mutane. Al'ummar ka suna cikin musifa ne. Da sanin ka wasu suke kwana da yunwa ne. Yan kasa yau suna cikin hukuma ne. Har wasu na nadamar zaben ka ya haka ne. Shugaba bayan da za a sassauta mana ne. A gafarce mu muna tausayawa kanmu ne. Ba umarni bane mun zo da yar shawara ne. Bisa tsarin shugaban mu zaka dube mu ne. A tausaya a tallafa a duba mutane. Yanzu mu mun hakura da lantarki, mun hakura da titi, wannan duk da sauki. Abin da zamu dan saka a baki idan da hali shine muka fi so yayi sauki. Akan shi ne talakawa suka firaki, mai bayarwa na roƙon a bashi ya sa a baki. Yau talaka na cikin wani hali, yayi bada cikin nutsuwa yana babu hali. Muna jaddada roƙon mu idan da hali, abinci ya wadata har a gidan mara hali. Muna sa ran ajiya taimaka mana, mun zabe ka da sa ran zaka kyautata mana. Mun san burin ka kasar ka gyara mana, amma bangaren abinci yunwa na gallaba mana. Don Allah don annabi tausaya mana, shugaba a tausaya mana, a tausaya mana, don Allah a tausaya mana.